الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اخوات في الله والاخوات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كي نجمع عبد الرحمن سيسو ترني نبي جناب ينقي مخ جناب ينقي allati in kuntum zunuban fatahharu aga ganani janaba ganaga gasseno kene khaida gore bo janaba nyanki nyamoke a akal tinga benini qa hana ke be gani farla ni janaba yanki yenga ne ngaro jindi tanga yanki mo kene khaida Serebi ganta yang kemu gosu tu jena banga. Angala jike utun walma angada johenda angada ti jena bake a yang kendeng asu. Angga yang kemu gosu di. Anjeme. Ona kia famu mokosiri mokosiri. Sorong a nanti serega bedi ira hal kati hulani alire mum cara alire nokom cara Arantah jena yang kemu goi.

Yo hau ga muda na hibe bai haka haiyi kuro umarin ya garunda ya gara ya mesin mendi Janaba ba masaha kai masu ha Angana sa lanyi an mendi Manganda wasa anna na kayan nyawutu bikin ya an saha an mendi wakati be an na tsagan janar ban yan an na tsagan canlokushuwa su salli an yi ma'in ta ke, kinyar tana melanze inta ta su yana bayan ka lantarsa hana, lanta sahana, hana, koko gama sa hasu tsallen da no, kiyani wayan wani haƙalin da halki walmar verni, igaki verni turai 20 gwi, ji foko allo ba, kiyani haida hana, ba hillandi a yankin mugari gwari wat ni ho sire ad ho sire sire amati hosire ado sire ad ho sire sire ho be gan ho sire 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 nga fare muhammad sallallahu alaihi wasallam agala kibe mugon ko yoy janaba yan ari hadithu ni fare nda kalte ni kusu tabari ala yan qinya mugon kusu tabari wala kenni ko soro be nugati igad yan qini Allah wa autu masalan Anga ni jina baki ka yankini ona jopita afirka na kuna kuma sasa jiin ya haka yana rundun sasa gili an amara jorin da hannun ganin yalda ngani a garo a haka koppun ya gama mawalima bai siyo ya gani an anna nan yankin da an nan ki ta yi yanki ta hana o haka a suna yankin wadanda faru lake wati an angana...

ala nyan dal laura ki halle dokani yan qiyan du palle an pay sabuni yar nan kitun an ne an ka sabuni kan tanu an nan kitin ji on sheen kam magun an na yan qan na jillai ba ne anel jillo nei hillo anel jillo re sikko anime bo sasa ala nyan da awtu sumpu ki kat hurmu kan da ken yan qinan du guda andan kitu ku an barni mani jo pasaliji ana jingutu anda jingu tu kundu anda ra lakendi koma ma nyimbe ka sali jintu be anda ra lakendan du guda bo nangia ya angana anga nangi ya nyanki anna kite kira apre anna kite ba nangka nangki yanki anga nangka sa sampai mani yana ya kare nyagan anda jingu on anyimbe meke kundu bane ne shiko ke shiko kundu ko ma nga na jike jokai kundu anna drigisi na drigisi na drigisi na

lini ma kei kun Anana na kei anke kundu a le jiung to kadi an na kei kara kei anke kundu an na kadri kisi anka na lini ma kei keta sa sa la ni sa le jiung duguda na duguda an da ke mu an pati da su keta an da su dri kisi a su dri kisi an a to ko bo ke nga an na buguba kam ba te ke di no ko lirin te nya ga ni an na an na ba te ke di. Bwa bari

anga ma khere khere han tan chal ni ngol gati awan chal je mon ka ke su ko humante ta ben hak le nda no ngani ngaro ta angara yank di igunat ni su he su ka di ta no sik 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 asaha hari sunni nanti ala yank ta hilli tai ala yank ta bani tai ala yank ta no sik tai ken ni sere ni mem

Prote ni nga nenye ka nga nenye nga maro aran ta Anda yang ki ta anda yang ki sunna ki daga mokon ali anda ampati ki sumu ma asusahana kiu asu sahana. Anda nga nenye nga ro Allah wa billahi ta'ala atafiqo.